gaskiya kana burge ni yadda kake tafiyar da al'amuranka cikin kwanciyar hankali, ta ce min. Na yi murmushi, muka haɗa ido da ita, ta ƙyafta min ido. Sai na ji wani sanyi a raina saboda na tabbatar wannan yarinya ba za ta bani wahala ba, za ta sauƙaƙa min al'amari. Kuma dama ni na fi son komai ya zo mana a sauƙaƙe yadda kowa zai yi farin ciki a rabu ciki lafiya baka lafiya. Haka kuwa aka yi, nan fa muka fara ƙwamashesheniya ni da ita da taɓeɓeniya sis. Kayan marmari irin su lemu da sauransu da nake sa ran zan gani. Ai kuwa tana yin gaya sai na ga ba lemu bane, kankana ne. Ga su nan runduma sun nuna. Na ce gaskiya wannan gonan naki ta tara albarkatu. Ta ce ai ce min ake yar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Na yi dariya muka tafa. Nan fa na tashi na je na sa sakata na sake labule. Na dawo na zauna. Na ce ba ni labarin albarkatun da suke cikin wannan alƙaryar taki. Ta ce a'a, ba labari zan baka ba, gani za ka yi da idanunka. Na ce to a nuna min. Ta ce daga sama har ƙasa, daga farko har ƙarshe, komi na mallaka maka. Saboda haka duk inda kake so ka fara bincikawa, ai ya rage naka. Haka kuwa aka yi, nan ba na fara duba kankanan nan. Na gansu na cakuɗa su yadda suka dace. Sannan na duba can asusu, wato ƙarshen gonar kenan. Na duba sai na ga wurin ai har raba ta sauka, an yayyafi. Sai na ce ke dama har kin riga kin yi ruwan sama, an yi ambaliya? Ta ƙyarƙyare da dariya. Ta ce ai a wuya nake, kaɗan nake jira, a tanzara na zo nan. Saboda haka kar ka ɓata lokaci wurin jamin aji, ka yi abin da ya dace, domin ta haka ne zan tabbatar da cewa labarin da nake samu gaskiya ne, ba surutu ba ne kawai. Ta ce amma a nuna man zarmanu in gani mana mai kan taɓarya. Na ce abin da ya fi komai sauƙi kuwa yanzu kuwa. Ai kuwa ba ta lokaci ba da ta ga mai kan taɓarya ta ce min kai gaskiya wannan taɓaryar ta yi daidai da turmina, domin kuwa na zo da abubuwan da za a daka su yadda ya dace. Na ce to ai goho a fara daka mana. Ta ce to shi kenan, shafa.